Cikin shirin yau duba na tsanaki zamu yi dangane da wasannin Premier League din kasar Ingila da aka fafata a jiya, musamman wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Nottingham Forest da kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United, inda dai har ila yau kungiyar kwallon kafa ta Manchester United din ta sake rashin nasara a wannan gasa. Kungiyar ta yi rashin nasara da ci 2-1. Wannan rashin nasara da Manchester United ta yi kusan ita ce rashin nasara da ta yi so tara a wannan gasa ta Premier din kasar Ingila, inda jimillar rashin nasarar da Manchester ta yi ya wuce gaba daya rashin nasarar da ta yi a kakar da ta gabata. Tun dai mutane suka fara tunanin cewa lalla matsalar Manchester United matsala ce wadda take bukatar wato duba na tsanaki, inda da yawa masu shiri suke ganin cewa da Allah kungiyar na bukatar sauyin yan wasa ko kuma gaba daya kacikan kungiyar na bukatar canjin wato mai horaswa. Wasu ma masu shirin na ganin cewa sun rasa gane menene matsalar Manchester United a halin yanzu, domin kuwa duk wani hasashe duk wani lissafi da masu nazari ke yi wato akan kungiyar ya ci tara, domin kuwa kungiyar sai ta fara rarrafe kamar za ta yi nasara kana daga bisani kuma sai ga ta tuntube. Tun da yawa daga cikin